Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a barkanku da shigowa shafina na YouTube, sunana Aminu Surajo kamar yanda kuka sani. Yau na zo muku da bidiyo ne dangane da sidira chain akan MetaMask. Masu ajiye sidira a MetaMask ko kuma su wayi gari MetaMask ɗin ko ta goge ko kuma wata matsala daban dai sidirar ta fita ba a ganin ta a cikin MetaMask. Mafi da dama mutane suna ajiye sidira a cikin MetaMask to kuma sai MetaMask ɗin ta nemi updating ko kuma wata matsalar a goge MetaMask ɗin, kuma idan ka koma za ka ga ba ka ga sidirarka ba a cikin MetaMask. Yanda za ka yi shi ne, dama already dai kana da passphrase naka na ita ainihin wannan MetaMask ɗin. Abin da za ka yi shi ne, bayan ka ɗauko MetaMask ka loga ta, bayan ka ɗauko MetaMask ka loga MetaMask ɗinka, dama dole ba za ka ga ita wannan sidira ɗin taka ba kai tsaye, ba za ka ga ta ba. Dole sai ka yi adding network na sidira a ciki sannan za ka ga sidirarka ta dawo kai tsaye gaba ɗaya. Zan nuna muku dalla-dalla yanda za ku yi. Na yi bidiyo akan yanda ake ɗora ainihin ake yin shi aje wannan network ɗin na sidira kamar yanda kuke gani. Wannan shi ne ainihin sidira ta, ga ta nan idan kuka kula ga ta nan a ƙasa. Bara in nuna muku, nan shi ne inda ainihin sidira ta take kai tsaye. Abin da za ku yi nan shi ne, bayan kun zo nan gurin ta rubuta muku ba ku da sidira nan gurin kun rasa yanda za ku yi, to sai ku zo daga ainihin gefe ga wata ‘yar alama nan gurin sai ku taɓa ta. Sorry ba wajen ba ne ba, wajen adding network za mu je sai mu nemo shi wannan inda za mu yi adding network ɗin. Kamar yanda kuke gani idan kuka shigo nan gurin ga inda aka rubuta sidira can nan, sai ku taɓa ‘yar alamar nan, sai ku taɓa wannan ‘yar alamai. Idan kuka taɓa wannan ‘yar alamar za ta kawo ku guri kamar haka. Bayan ta kawo ku guri kamar haka, abin da za ku yi shi ne, abin da za ku yi nan ga wannan nan ga inda aka rubuta add network nan, amma idan ba ka taɓa sawa ba nan gurin za ta kawo ka, in ta kawo ka nan ko da ka yi ƙasa ba za ka ga komai ba, sai dai ka zo inda aka rubuta customs ɗin nan sai ka taɓa. Bayan ka taɓa ga inda aka ce add network nan sai ka shiga. To a nan gurin sai ka maimaita yanda ka yi. Na yi bidiyo akan yanda ake yi ga wanda nashi ya ɓace ya ma san hanyar da ya bi domin ya yi adding network, sai ka sake adding network ɗin. Kana aje shi, kana adding ka sa network name sai RPC URL ɗin nan, sai kuma inda aka rubuta chain ID shi ma ka sa symbol komi da komi yanda ka yi wancan haka za ka yi. Kana yi direct kai tsaye za ka ga sidirarka ta dawo. Kana saving kana yin back za ka ga sidirarka ta dawo kai tsaye baki ɗaya, saboda wannan dalilin ne ya sa mutane suka ƙi ajiye sidirarsu a MetaMask, amma wannan ba wani abu ba ne ba. Kamar yanda kuke gani haka za ku yi, za ku ga sidirarku ta dawo a nan gurin kai tsaye ba tare da wani abu ba. Nan ne ƙarshen wannan bidiyo. Idan yau ne farin haɗuwarka da bidiyona, to ga alamar subscribe nan, ga liking ga sharing, ka daure ka tura ma mutane domin su amfana. Na gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.